Dr. Awwal Abdullahi Aliyu na sharhi a bisa al'amuran yau da kullum. Tun da umarni ne na gwamnatin tarayya, wannan zaka tadda cewa dukka shugabannin jami'o'i za su buɗe. Amma su malaman makarantar za su koma makarantar su je su ci gaba da koyarwa, su ba da darasi ga ɗalibai, shine wani abu da za mu yi tambaya a kai, ko kuma shine abin duba. Sannan su ɗalibai za su koma ba tare da malaman ba, za su koma, domin zaran ka buɗe makaranta ka ce wa ɗalibai su koma, za su koma. Su malaman su ne ake shakkar komawansu ko rashin komawansu. Na idan suka koma, walillahi alhamdu. Idan kuma suka ƙi komawa fa, to menene zai zo ya faru? Kuna ganin kenan kamar za a raba kan malamai, wasu su koma wasu su ƙi komawa kenan? Abu biyu na cikin wannan. Na farko akwai kishi da samun kai cikin damuwa saboda ganin cewa su an ɗauke su aiki ne su koyar da ‘ya'ya karatu, amma kuma ƙungiyar su ta ASUU ta ce ba za a yi ba sai an biya wasu haƙoƙi. Hakan ya sa an dakatar da albashinsu. So akwai wanda suke ganin su ba sa tare da wancan tsari a halin yanzu, ko kuma suna tare da shi da farko amma sun gaji yanzu, suna so su koma bakin aikinsu su ci gaba da aiki, in ya so su ci gaba da ɗaukar albashinsu. Akwai wanda suke ganin kuma su za su dage, su ba za su koma ba, dole sai an yi musu abin da suke so. Kuma kuskuren da suka yi shine, ko a majalisar ɗinkin duniya, kai a duniyar gaba ɗayanta, idan ana yaƙi tsakanin ɓangarori biyu ko tsakanin ƙasashe biyu, ƙarshen yakin a teburin sulhu ake ƙare shi. A takaice menene shawararka ga malaman da yanzu aka ce a buɗe jami'o'insu, malaman jami'o'in Najeriya kenan? To, shawara ta gare su shine su yadda da cewa suna wa a ƙasa aiki ne, ba kawunan su suke wa ba. Kuma sun yi alkawari ba kuma ƙungiya suke wa aiki ba, don ba ƙungiya ta ɗauke su aiki ba, gwamnatin tarayya ce ta ɗauke su aiki. Kuma gwamnatin tarayya ke biyan su albashi, ba ƙungiyar ASUU ke biyan su albashi ba. Shawara ta gare su koma bakin aikin su, in ya so a ci gaba da tattaunawa tsakanin ita ƙungiya da gwamnati, while ana nan ana aiki. Kuma abin da ya kamata a ce sun yi kenan tuntuni, kuma wannan shine hanya ɗaya da za ta kawo mafita.